za su yi hausa ba ke bausa. Me ya faru? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wannan kudin haukan siya ne. Me ya faru? Tambaya ne muna da si. Tambaya ko shi? Da kai ka dauka. Wato da ku. Me tambaye ta ka? Yawa, a matsayin ki na Hausa. Dan kin zai Ibadan. Kin san mata mu ba suna yin aski. Haka. Kamar yadda mazan ku suna yi nan. Tabbas. To ta ni zaki gane masu yasan. Amma sauki duk tsiya ta haifa da baki. Mu mata mu suna da can ta wani can baki. To ai duk tsiya za ta haifa. Mu daga Colombia ne suna kawo mana mai muna safawa ta ya zaki mai mu da wani koda. Ka ji tambayar. To in dai mace ce ta kai mace. Duk tsiya za ka tana da mangorori. What? Mangorori. Mangoro ba su ne wanda ana sa a nan garin ku ba. Mu ki Allah mu wannan Hausa na ki mu gane. Ka ce kai Bahaushe ne. Ka ce gaba da ne ka kuma Bahaushe. To kuma ka ce kuma baka san me mangorori ba? Mu da Allah mu ki fada mana mu sani. Baka san mangoro ba? To ana nufin nonuwa. What? Oga, ya ba ki je. Wallahi ba dan ne za mu koma wannan ta karfi mu wallahi. What?